daga babban bakon mu ta iso, to ba ta ɓata lokaci ba insha Allah rabbi za mu faɗa kai tsaye a cikin shi ainihin wannan program namu. Babban bakon mu ba ta buƙatar sai mun gabatar da ita saboda ma'arufiya ce, kowa ya santa, an santa cewa shahararriya ce ta musamman ta ɓangaren abin da ya shafi faɗakar da matasa da kuma masu aure ta abin da ya shafi ɓangaren zamantakewa da wani abu mai kama da haka. Saboda haka babban baƙonmu sananniya ce a wurin kowa da kowa, wato mama uwa Saratu Gidado Idris. Insha Allah da yake akwai kamar tambayoyi da muka ɗan tsara haka wanda ba su da ɗan yawa, to insha Allah za mu fara karanta ma ita babban baƙonmu sai mu saurara daga gare ta kuma mu amfana da abin da za ta ce. Na farko insha Allah mama ta ɓangaren ku muna so mu ɗan ji a mahangar ku menene mahimmanci na yin aure, shi mahimmancin aure baki ɗaya. Insha Allah tafaddal. To madalla, wato ta ɓangaren mu kuma shine ta ɓangaren kowa da kowa na asali, wato ɓangaren mu wato iyaye da kakanni shine ɓangaren asali, wato muna ganin mahimmancin aure kuma mahimmancin shi gare mu a sanin mu shine farko yana kawo natsuwa. Wannan gaskiya ne. Yana kawo natsuwa, kuma natsuwan yana bayyana ne saboda an yi abin da Allah ya ce ne. Wannan gaskiya ne. Shi natsuwan nan ba zai zo don ana soyayya ko don ana jin daɗin aure ko an jin daɗin ganin aure ba. Natsuwan yakan fara bijirowa ne in ka ce za ka yi bautan Allah, za ka yi abin da Allah ya ce. Wannan gaskiya ne. In ka balaga ka isa auren ka samu hali, daman burin kowa wani namiji ya samu yadda zai yi aure, sai dai in ya kasa. Sai dai kuma in akwai wasu dalilai daban da suka fi ƙarfin shi. Amma kowane namiji yana son ya kai lokacin da zai aure, ya aje mata, ya samu natsuwa, ya yi abin da Allah ya ce ya yi, sannan kuma ga sakamakon natsuwa Allah zai bashi in ya aure. To duk abin da ya biyo bayan wannan wani abu ne daban, za a iya tattauna daban, amma shi aure natsuwa yake kawo. Ahsantu. Lallai wannan. Na'am. Amma an gamu. Amma yanzu ya zama wani abu, shi yasa kuke tambaya. Yanzu aure ya zama wani wasan kwaikwayo da mutane ke yi don a ce sun yi, don su fita kunya al'umma, don su zauna tare in shauƙin soyayya ya kaɗa su, ko kuma don su hayayyafa, ko kuma don sun gada. Gaskiya ne, gaskiya ne, lalle haka yake. Da fatan masu sauraron mu suna saurare kuma suna karuwa da waɗannan gwalagwalan bayanai da suke fitowa daga ɓangaren babban bakuwan mu. Na'am, to mama me za ku iya cewa misali a yanzu da ya zama na kamar matasa da dama suna tunanin ko kuma suna ganin cewa shi aure kawai wata wahala ce haka, da kuma rashin natsuwa. Misali in kai aure yanzu kawai to kullum cikin kawai ba sauran kwanciya hankali. Misali, to kuma irin kawai suna ganin dai shi aure dai kawai dai babu wata natsuwa a ciki. To a tunanin ku me ke kawo irin wannan tunane-tunane ga matasa? To haka ne. Ai dole matasa yi irin wannan tunani, ko ba haka ba? Gaskiya ne. Matasa mutane ne. Ko ba haka ba? Ajizai ne matasa, abin da yasa suke irin wannan tunane-tunane. Akwai abin da suka gani ne, akwai abin da ke aukuwa da su a sanadiyyar suna son su samu wannan natsuwan. Sun tsorata ne, kuma abin na da ban tsoro. Wannan gaskiya ne. Abin da yasa abin ya zama abin ban tsoro? Saboda wayewa ya sa muna ƙoƙarin mantawa da mahimmancin ko kuma ce darajar aure. An riga an rudar da mutane, su matasa suna tsoron su aure, su auri wanda bai san mahimmancin auren ba, mace na tsoron auren wanda bai san adalci ba, bai san darajar aure ba, shi ma namiji yana tsoron wanda bata sani ba. Mu kuma iyaye da kakanni
a sanadiyan wayewanmu mu kuma muna banza da waɗannan sharuɗɗukan na aure da dalilansu da darajansu, saboda mu ba shi ke gabanmu ba. mu ma maganan wasan kwaikwayo na duniya na turawa na wayewa ya shiga jikinmu. It's really unfortunate, ba daɗi. Amma duk wayewan matashi wallahi bai ban tsoro irin ga wayewan dattawa, iyayen matasa da kakanni. So gabana na faduwa saboda mu ire-iren mu ba mu iya wayewan ba. Gaskiya ne. Saboda ba lokacin mu bane. Ya Allah. To garin wayewan sai mu wuce wuri mu ƙauyanci mu wuce da tunanin cewa wai mu nan muna zamani ne, mu mun abin nan. Wato idan na fahimta kuna ganin cewa misali har da ƙari da su iyaye da ya zama da cewa su ma sun ɗauko wasu kamar al'adu ko kuma wata wayewa wadda ba irin tamu ba, irin ta addinin mu ba, har da shi ne ya ƙara sanyawa shi matasa suke ƙara yi maka aure irin wannan kallo ɗin. Kamar for example misali, yanzu dole namiji ya ji tsoron aure. In ya ji maganan aure ko in yana tunanin aure sai ya dinga fargaba, ya rame, baya ganin auren a matsayin natsuwa, sai dai rashin shi. Saboda dole kaga na farko ya yi dilin da matan, ya yi dilin da iyayen da dole ya ga mutuncinsu. Ka san iyayen yanzu ba sa ganewa cewan yaro ya yi musu rashin kunya, ko kuma ba sa ɗauka yaro ko siriki ya yi musu rashin kunya sai sun ga bai biye ma ƴarsu ba. Kamar iyaye na mata sun fi kawo matsala, saboda ai ka san mata ne, su suna son dai sirikinsu, kaga na ɗaya suna demanding ya mutunta su, ya ji maganarsu in ta kama. To kuma su ba su yi training ƴar, har da ba su yi ma ƴar tarbiyyan da har zai so ya mutunta su ba, sai ma ya zage ta. Wallahi sai ta je ta kai ƙara ta ce ya zage ta, ya ce ba su da tarbiyya. So shi namijin yanzu, matashin yanzu yana tsoron shin wace irin sirika zai samu, kuma wace irin mata zai samu. Kaga kala biyu kenan. To ita kuma mace tana nan tana tsoron wani irin namiji za ta samu, fusatacce ne wanda ya gaji ya saurari wasu labarai game da su mata. To shi ne sai ga suna jin tsoro. Kuma duk zuwan aƙidan a turawa ne ya yi mana mix, sai muka rasa wanne za mu bi. To ka san duniya da yake da ƙyalli da shagaltarwa. Yanzu duk wanda ya ce wai shi zai bi aure ta hanyar nafsi, ta yadda Qur'ani ya ce, ana ganin shi wani wawa ne. Wani kamar bai waye ba haka. Bai waye ba. Gaskiya ne. Dan kamar wallahi na ji bakin ciki shekaran jiya da na ga wani wai ya yi ma matan shi duka, wai dan aka tambaye ta me yasa ya miki duka, ya faffasa miki fuska, ta ce dan tana chat da abokinta ne. So jin kalmar aboki daga mata mai shekaru kuma mai ƴaƴaye 4, wallahi ya tayar min hankali. Ta faɗa kai tsaye wai abokinta ne, kuma ta gan shi normal. Kai, to kin ga wannan abin ya saba a addinance da al'adance da komi ya saba, ba daidai ba ne. To wai kai tsaye wai ina fira da abokina ne a Facebook sai ya zo ya hawan da duka. Kuma abin tsoro, ba na ce duka yana da kyau ba, amma mutane ba su tsaya suna kallon abin da ta yi ba, sai suna cewa bai kamata ya duke ta ba. To ba duka sai aka ce ya kamata ya mata ba. Amma wai ya za a yi macen yanzu musulma ta fito a kamara ta ce tana chat da abokinta ma bata ga abin da ta yi. Kin ga tun da wuri akwai matsala. To wannan ita ce uwar yaran yanzu. Ita ce kuma ƴar wasu, haka ita take ganin duniya. Da sunan wayewa, mutane wato matasan mu sun yi wani irin wayewa da ya wuce wuri. Shi ke cutar da mu. Lalle kuma wannan shine ke haifar da irin waɗannan tunane-tunane ɗin, har sai a rika tunanin aure kawai wani abu ne na wahala da tashin hankali da rikin zaman lafiya. Tana ganin kaman ko aure wani abu ne
na sharholiya za ka gani idan za a yi biki ko za a yi wani aure abin da ya damu matasa shine kawo kaya yadda za a yi kaza yanzu akan kayan da abubuwan bikin shagalin biki sai ga aure yana rawa saboda ai aure ana nufin ko ka tara mutane ka fita kunyansu ka kashe kuɗi a ganka a san kayi auren to shine aure a idan matasan yanzu kuma iyayen unfortunately su ma sun goya musu baya sai ka ga ma suna ta cin bashi sai ta kokari na shi mata da suna cewa ina zan kai su dan ciwaciwa su ci bashi ko na san wasu manyan mutane kar su ji kunyan biki wato sai an gama auren sai abin mutum kuma da basussuka to ita kuma yarinya za ta ce ma namiji in ya ce mata me yasa ba ta da tarbiyya sai ta ce yanzu mamanta ta zauna ta sai mata abubuwa ta aurar da ita wajen shi kuma har yana ganin ba ta da tarbiyya sauran ɗakin da ta gyara mishi yake kwanci gadonta da kujerunta duk bai gode ma uwarta ba sai ga an je ana kuskus uwar kuma ita ma ta zo ita ba to ya namiji ba zai ji tsoron aure ba maza su suke zuwa neman auren dole su fi mata tsoron aure sai sun yi fafutuka a wannan irin zamani wannan zamani yanzu ya sa aure ya yi maza wuya so in suka je in suna shirin neman aure ko suna neman aure wannan ma ya isa su samu hawan jini kamun ma ta zo ta sake aza musu gajiya to ma abin da matasan yanzu in ba su ji tsoron aure ba me za su ji sai dai kullum a rubutuka na in suka ce suna jin tsoro sai in ce to ko ba komai ku gwada yin abin da Allah ya umarce ku yi ku gwada shikenan ku gwada cikin addu'a lalle wannan shine masu sauraron mu kuna sauraron babban bakuwan mu da waɗannan bayanai da take yi lalle kuma ta kawo point mai kyau idan matasa suka ce suna jin tsoron aure to me zai hana su zo su gwada abin da addini ya tanadar me addinin mu ya ce mu yi sai mu dawo mu yi shi idan mun yi shi komai zai tafi daidai muna ƙara godiya sosai da gaske mama akan wannan amsoshi masu shiga rai da kuma gamsarwa da muke samu daga gare ku bari mu matsa ga tambaya ta gaba mun san cewa misali shi aure hanya ce da ake samar da al'umma ta gari to misali akwai wani abu wanda ya kamata matashi ko matashiya kafin su yi aure ya kamata ko kuma ya wajaba a gare su a ce sun mallaka kafin su fara ma magana aure wato abin da ya kamata ko mace ko namiji su mallaka kamun su fara magana aure yanzu wannan ansa da zan baka zaka gan shi kaman wani ansa ne a dunkule amma zan warware ya kamata matasa kamun su yi aure suna aure bayan sun balaga suna girma suna kai lokacin aure ya kamata by the time kai decided za su yi auren nan ko za a yi musu aure irin kamar 20 ɗinsu a mace zuwa sama har 30 ya kamata mace ko namiji su mallaki hankalinsu. Mutane da yawa ba su da hankali. Ya Allah. To shi ne zan maka bayanin mallakan hankalin. To sai an mallaki hankali sannan za a kai labari. Ba a taba kai labari ba a mallaki hankali ba mahaukaci baya iya abin da ya kamata. Lalle ba zai iya ba. Har sallah ana yafe mishi. To saboda haka a wannan zamanin ya kamata babban abu na farko ka zama mai hankali saboda nasiha na game da aure za ka yi makanka nasiha mai kyau za a yi maka ya zauna a ƙwaƙwalwanka. Ya kamata da farko in kana da hankalinka ka san bautan Allah ne Allah ya ce ka yi. To shi mai hankali zai san wannan zai kuma yarda da haka. To sannan sai ya koma wajen ba da hakkin auren. Kaga wato wajen ba da haƙƙi ne abin ke faruwa shi namiji da mace kowa ya san akwai bambanci duk da muna da wasu abubuwa in common wato mutuntuka da ajizanci. To baya ga wannan kaga mace har yanzu bata yadda cewa ba respect namiji zai bata ba. Gaskiya ne. Adalci ne zai mata shine respect din. Gaskiya ne.
har yanzu kuma mace bata gane cewa ba love za ta ba mijinta ba ruwan namiji da wani love, duk ƙarya yake yi. Shi dai in kika mutunta shi it means kina son shi, shine son. Dan yanzu in ka ga namiji yana munna da matar shi yana cewa ai ina son ta, ai tana so na, to mutunta shi take yi, respect take ba shi. Gaskiya ne. Ita kuma mace in ka ji ta tana cewa mutum yana mutunta ni, yana so na, yana son ta ne, shine mutunci, haka zai treating ɗinta. Wato shi yana son respect, ita kuma tana son a so ta. Ƙauna. Shi namiji respect shine ƙauna, ita kuma mace ƙauna shine respect. Gaskiya ne. To wannan simple gaskiyan mata da yawa da maza da yawa sun zama confused, tun ba mata da su da za su ba da respect ba. Love yana da sauki, amma respect ba ya da sauki. Gaskiya ne. Bari maka bayani ka gani. Love tunda yanayin haɗuwan jini ne da sha'awa suka haɗu, zuciyanka ya je ma wani. Ai ba waya, ko a kasuwa ko a titi zaka ga wanda kake so. Amma respect in ba kana da da'a da hankali ba za ka yi respect ba. Lalle wannan haka yake. Lalle haka yake wannan. Sosai. Saboda haka respect din ya fi ma mata wuya, su kuma mata saboda raunin su daman dole su rauni ma wajen respect, dole raunin ya fito. Gaskiya ne. Suna tsaki, suna buga kofa, suna taurin kai, suna girma. To ka gani, so wa'annan in dai aka tsallake su a aure, ni yadda nake gani ko, ina fatan a kawo state inda akwai ofisoshi na ma'aurata da za a dinga zuwa. Sosai. Kamun aure sai a ce, ka je kana ina ne, kana anguwar Rimi Kaduna, akwai wani ofis ɗaya, kana Kinkino akwai ɗaya. Shi yasa nake cewa Hadiza mataimakiyan uba abin nan in ya ci, Allah sa ta buɗe wurare haka na adana mata da empowering din shi. Naga an fara yana ta yawa. Dan ka san abin da yasa nake ta kiran mata? Maza nasu mai sauƙi ne. Ka san abin da yasa nasu ke da sauƙi? Saboda ka san aka ce namiji shi ya fi ƙarfin hali da ƙarfin fahimtar abu da rashin kokonto da abubuwa, shi ya fi jarinta. Kuma shi namiji ai shi zai je ya nemo kuɗin auren ya yi. To ai ko dan kai a tsara kuɗin shi baya wasa da auren. Wannan gaskiya ne. Tunda ya san irin wahalar da ya sha. Ya san wahalar da ya sha. To ya je ya make ga sanyi, in a waje ne a taɗi a waje, in wulaƙanci ne a yi mashi. In rashin bincike ne a ce bai isa ba. In wannan ne ya ta wuya ya kawo yarinya gida kuma a sa mashi nauyin kula da ita da ci da ita da rashin lafiya. To wannan ai an san shi nauyin da ke kan shi ma ba zai bari ya sakarci da gangan ba. To ita wanda za ta zo ta zauna da za ta gode mishi, ta zama tana da godiya don saboda ya samu ƙarfin hali na kyautata mata da zai kula da ita. Sai dole a fi training ɗinta, saboda ita za ta yi training 'ya'yan shi, ita za ta yi komai. Shi yasa kaga ana cewa mace in ta trainu society, al'umma ta yi kyau. Mace in ba ta yi kyau ba, al'umma ba ta yi kyau ba. Wannan gaskiya ne. To shi yasa muke concentrating akan mace. Kaga mu dinnan matan gargajiya, matan da za a ce mana, kaga ai ni a matsayina ta mata irin na wa'annan shekaru da suka wuce, ni na fi son a culture dinmu, wato da yake abin nan suke a tare suke da addini da culture dinmu, na fi son haka da wayewan. To wasu kuma sun fi son wayewan. To wayewan ne yake rikitar da mutane lissafin su, sai su ga kaman wasu abubuwa ba dole ne ba. Kaman for example, turawa sun ce ita ma mace tana da yanci, duk komai nasu ɗaya ne. Mu kuma a Qur'ani an ce mace ta bi namiji. Su kuma a aqidar su na turanci sun ce ɗaya ne, ba sai sun bi ba, kawai abokai ne, suna iya gaya ma juna magana. To matasan mu sun tashi sun ga suna yi. Ladabi
da kyautata an ce ba dole ba, duk ɗaya ne. So amma kuma kaga wani abu, in mutanen mu za su yi tunani, iyayenmu, ƴaƴanmu da jikokinmu, in za mu yi tunani, an mu kaɗai ne, me yasa ba a samu mata masu gadi ba? Gaskiya ne, gaskiya ne. Sannan kuma har yanzu addinin bai yarda mata ke kai mutane kushewa ba in sun mutu. Addinin mu ya tsara aikin mata, ya tsara na maza, bai ce ɗaya ba ne. Tura sun cakuɗa sun ce duk ɗaya ne. Dole a samu dama. In abinci ne, ki je ki nema da kanki, kina da ƙarfi, za ki fi shi samun aiki. Sannan an maganan kau da sha'awa ne, an ce za ki iya zama lesbian ga jinsin kinan, tunda shi namiji bai da mutunci. To in wani abu ne na kau da sha'awa, akwai su a kanti ana saya. Tabbas turawa sun mana ɓanna ainin, kuma wannan abun yana sa ire-iren cikin ɓacin rai da tashin hankali. Mata sun ɓace da kallon batsa, suna ganin namiji bai da kwarjini yadda ya kamata. Wannan abun shi ke bukanta min rai a matsayina na uwa da kaka, na san da wannan, shi yasa har yanzu ban gama ma mata faɗa ba har ƙarshen rayuwa na ko shekara. Kuma kin ga duk wanda yana ɗaya daga cikin shi wancan rashin hankali ɗin da kika fara ambatowa a farko. Da maka albarka. Ka gane, an mutum na da hankali zai fahimci Allah. Duk ba zai yi waɗannan abubuwan ba. To wai baka lura ne yanzu ba ciwon da ake yayi a duniya irin daga kansa sai wasu ciwuka, sai ciwon kwakwalwa. Subhanallah. Yanzu ana yayin ciwon kwakwalwa sosai, wannan depression da kake ji ba? Ko kuma brain cancer suke ce mashi ko menene? Matasan mu da yawa suna ciwon kwakwalwa, mental ciwo. Yanzu an kusan fara cewa in za a aure sai an je an gwada kwakwalwanka, an ga setin ka na da kyau. Kuma ka san abin da ke kawo ciwon kwakwalwan nan? Wuce wuri da kin gaskiya sai bata. Ya salam, ya salam. An kake gaskiya dole ka samu rudani a rayuwa, ka rasa yadda za ka yi da rayuwarka. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka ga duhu, sai ka ga ka ɓace. Mata da sun sha kawo kukansu, mama ban sai da zan yi ba. In na ce musu mu gamu mu tattauna, sai in gane ashe gaskiya suka ki. Gaskiya ne, wannan gaskiya ne. To me yasa suka ki gaskiya? Sun ki gaskiya ne saboda ba su saba da shi ba. Gaskiya ne. Ka gane? Sun ki gaskiya ne saboda su ba su yadda gaskiya na iya fidda mutum ba, sai dai ƙarya wai. Kayya. Ka san abin da yasa suka yadda ƙarya? An hau wani tudu wanda ke da wahalar sakowa. To ka san abin da yasa suke ganin ƙarya na shi zai fidda su? Saboda sun saba da ƙaryan, an koya musu kuma a matsayinsu na mata su dinga ma namiji ƙarya har su wuce su da kansu, sai su ruɗe, su haukace. Subhanallah. Ka san mu mata muna da wani abu. Allah ya yi mu da son kanmu, mun fi ku son kai. Ya Allah. Su mata ko? To da muka fi ku son kai, saboda ka san inda na gane, ana ta cewa maza ba suna da son kai, sun cika neman mata da aure ba shine son kan ba. Son kai shine ka ga abu game da kai ya shafe ka, ko kai nadama ka ce na yi kuma zan canja ko zan gyara. Kwarai da gaske, wannan gaskiya ne. Ka gani? To ita mace da wuya in ka lura da wani abu, za ka ga mace ka ce mata shekaran ki nawa ne, sai ka tana so ta batar da magana. Ita ba za ta faɗi gaskiya ba, kakka ce ta tsufa ko ba ta haɗu ba. Gaskiya ne. Ya Allah. Lalle a cikin wannan amsoshin da mama ta bada, idan za mu iya lura da kyau kamar yadda ta fara magana da farko, abu na farko wanda ya kamata mutum ya fara mallaka kafin ya aure shine hankali. Kafin kuma ka fara magana aure ya zama kana da hankali. Saboda in baka da hankali duk wani shirme da wani sakarci da wani abin da bai kamata ba, duk yin shi za a yi. A je a yi ta abin da bai dace ba a gidan auren. Allah ya kyauta da bayan ɗan lokaci sai ki ji ana maganar saki. To namiji
namiji ya ga ana yayin hawan jini, ya ga kirjin shi ya fara abin nan yana jin jiri, in bai sake ta ba mai zai yi, in wani abu ya same shi tafiyar ta za ta yi, ba alƙawari yanzu. Subhanallah, subhanallah. Allah ta'ala ya kawo mana sauki waɗannan abubuwa. Insha Allah rabbi, tambaya ta gaba mama shine menene amfanin da aure yake yi ga matashi ta fuskacin ginin jikin shi? Wato kusan wannan shine ina jin kusan maudu'in mu dama, wato menene amfanin da aure yake yi ga matashi ta fuskacin ginin jikin shi? Yawwa, na farko aure yana gyara ma namiji especially da mace ruhinsu na jiki. Ruhi, in ruhi ya ɓaci jiki ya ɓaci, in ruhi ya yi kyau jiki ya yi kyau. Shi ne abu. Abubuwa da yawa yana damun ɗan adam ne, saboda daga nan wasu abubuwa suka gyaru kuma ta nan. To shi jiki yana son ka a wahal da shi ana jima'i a banza a waje, sakarci kala-kala, saboda ba a da aure. Gaskiya ne. Ta wannan abun masturbation din nan, me ake ce istimba'i ne ko? Istimna'i. To shi ma baya da kyau, yana ɗan taɓa ƙwaƙwalwar mutum, sai mutum ya zama kamar mahaukaci, in ya saba kuma sai ya kasa ba mace hakinta. To kaga wannan ma ko dan natsuwan jikin shi da kamala da yin abin da ya kamata, ai ana son aure, zai gyara mashi jiki. In ba haka ba, in shaidan ya ga baka son aure, zai ta zuwa yana sa ka kana ɓata jikinka da ruhinka da ƙwaƙwalwanka. Subhanallah, subhanallah. Wannan kawai matsala ce babba gaskiya. To shi Allah ya yi mu mata da maza, ya ce bai yi mu don komai ba sai don mu zauna da juna, yawa mu ba juna nishaɗi da haƙuri, mu tausaya ma juna, mu yi mu'amala cikin tsafta da juna. To cikin mu'amalan nan babban abu da yake illatar da mutum mara aure, babban abu shine maganan kau da sha'awa. Yanzu a wannan zamanin da muke ciki, ga abubuwa, mutum namiji in ya fita, in ba ya fita da addu'a ba, ya dinga ganin abin da zai bashi sha'awa kenan. Mata kala-kala ga su da irin kwalliyan nan na tada hankali yanzu. Wannan gaskiya ne. Ai ta ba su sha'awa, an kama kira mace ka ce mata sannu dan ka ji dan sauki a rai, ta ce sai kana da kuɗi za ta ansa, in ba haka ba ta yi wulakanci. Subhanallah. Bari ga maka ko taɗin nan da ka gani ko taɗin nan da ka gani namiji na yi da mace na minti 5, wallahi yana ƙaruwan shi da lafiya. In ji ko? In dai tana da mutunci. Yanzu namiji mai mutunci ya taɗi da mace na minti 5 ko? Wallahi sai ya ji sauki. Allah ne ya ce, Allah ne ya haɗa mu. Allah ne ya ce mu abokanan rayuwar juna ne. To mun ce ga abokanan rayuwar juna, Allah ya yi mu saboda juna, ya ce mu zauna da juna. Mun ce mu ba za mu yi abin nan ba, za mu daɗe muna neman perfection. Bari ga maka, babu macen da tafi kowa hankali da kirki, ko macen da za ta sa zuciyanka ya zama kaman kana aljanna, ita tana can aljanna. Wannan mata da za a gaba da sunan maneji za a yi. Ita ma mace ba wani namiji da take gani wai ko ta karanta shi a novel, yana can aljanna, ta zo ta yi kokari ta yi aiki kawai, ta yi manejin, ta tsallaka, ta yi abin da ya kamata. Ai abin da Allah ya ce, in ana so a samu abin da ake so. Wannan gaskiya. Wato based on wannan amsoshi naki, wato nake ganin kamar cewa shi still auren ma dai banda misali a jiki, to kuma still za a iya samun wani tasiri da yake yi misali a cikin tunani, misali da kwakwalwar mutum. Sahih? Yawa shi wannan aure, kaga na farko dama ai da jiki da ruhi da kwakwalwa. An jiki ya yi kyau, ruhi da kwakwalwa su yi kyau. In kwakwalwa ya kyau, ruhi da jiki za su yi kyau. A tare suke.
shi yasa zaka ga mutum ba yi da lafiya amma kwakwalwansa is okay, yana da natsuwa, sai ka gan shi mutum. Sai ka ga wani kuma lafiya mutum, kwakwalwa ba lafiya, sai ka ga problem. Ruhi kuma ana ciwon ruhi, sai ka ga yana misbehaving, ka kasa zama da shi. Son kai, rashin kunya, girman kai, menene, rashin gane waye Allah. To, saboda haka shi aure yana natsar da kwakwalwar mutum ya ga kaman gani da wata abokiyar rayuwata da Allah ya haɗa ni da ita. Da za mu yi mu'amala cikin shakuwa kuma ba tare da wani zunubi ba, tunda duk shakuwan da budurwa da saurayi za su yi, sai in suka ce za su yi shakuwan da ya kamata, sai sun saɓi Allah. Wannan gaskiya ne. Ko mace ne ta cika son saurayinta tana gaya mishi sirri, sai sun ɓata. Gaskiya ne. Saboda wani abin sai ta ce idan ta gaya mishi sirrin ne a ta rikici, shaidan yana shiga. Wannan gaskiya ne. Amma idan Allah ne suka yi aikin Allah, aka ɗaura aure, aka abubuwa, sai ga mutum ya samu natsuwan kwakwalwa. Ba shi ne hankalin shi zai tashi ba, sai in ya auro ma kanshi mai ciwon kwakwalwa, sai ta hauka tashi. In ya auro ma kanshi mara natsuwan kwakwalwa, sai ta abin nan. Amma in ba ka da farko, gani da masoyiyata, ina son ta, tana ganin mutunci na, in muna abin da ya kamata, muna ɗauke ma juna kewa, kuma bayan haka ma a sa mana lada, na samu natsuwa. Shi dama ɗan adam natsuwan shi shine wannan tarayyar da Allah ya ce ai baka ga wani malami ba ya ce duk wanda bai da aure wa a kai shi asibitin mahaukata. Lalle ka ya ce in mutum wuce shekara 25 ba shi da aure, to ya kamata a kai shi asibiti. Wai zai fara bugu. Allah ne ya sa ni ban ma kai shekara 25 din ba. Oh, baka kai ba ko? To Allah ya baka iko da abin da dan malamin ma da ka gane da ya faɗi wannan, wallahi akwai gaskiya. Sannan kuma matan ko su kuma kyansu bai fitowa sosai sai sun yi aure. Lalle haka yake. Wato duk kwalisar da budurwa za ta rika yi, wato kyanta na ainihin bai hitowa sai lokacin da ta yi aure. Ai akwai wannan tashin hankalin na rashin miji wasa ne. Ya salam. Turawa ne suka ce mana ba komai, shi kuma Allah ya ce da komai. To magani. Wannan gaskiya ne. Wato, ke sanya wasu idan sa kai wani manzali sai ki ga mace tana ta ramewa, tana ta abin ganin, to tabbata aure ba. Ai ma bari ka ji wani abu. Sai ka ga mace tana gaya baƙaƙen maganganu, suna da ƴan zukun ne, hushi gare su. Ya Allah. Za ka ga in ta je gidan yanta mai aure ko? Yar ta ce, da Allah ba komai, je ki dan min wannan abin a kicin, mai gida ya shigo zan dan tattauna da shi. Sai ai an mun gori, an ce ban da miji, in ta ga dama ta yi ta kuka. Ai ba wanda ya kai mara aure, macen da ta isa aure ta wuce aure, ba wanda ya kai ta hushi unnecessarily. Haka kawai. Ba dalili, haushin mutane take ji. A kula take. Ya Allah. Masu sauraron mu da fatan ana ta bibiye da mu a cikin wannan shiri mai gayar ƙayatarwa, kuma ana amfanuwa da waɗannan bayanai da muke ji daga bakin mama. Da fatan Allah ta'ala ya samu amfana. Tambaya ta ƙarshe wanda kusan insha Allah rabbi kila daga ita ce za mu kulle wannan shiri din na yau. Tambaya ita ce mama, menene shawarar da za ku ba matasa in general a dangane da abin da ya shafi aure? Shawarwarin a takaice. Na'am. To shikenan. Bari in ya gurguje. Wato matasa na yanzu ina so ku ƙara ƙarfin hali ta sanadiyan addu'an da za ku rinka yi. Matasa ku ƙara addu'a akan cewan Allah ya ba ku ikon cikashe wannan doka da ya sa muku a rayuwa. Ku rage fushin zuciya, sannan kuma abinda akwai wani abu da yake damuna da matasa yanzu generally. Matasa na gaji da cewa da kuke yi an yaudare ku, don Allah ku amfani da hankalinku, ba ku da hankali shi yasa. An dai mutum kullum yana maganan yaudara, an yaudare shi ko? To a duba kwakwalwar shi. Ka san dalili? Shi yaudara fa,
wani wasan kwaikwayo ne da mai hankali yana ganewa in ba a tare da shi. Allah ya ba mu wannan ba shi zai mana komai ba, sai ku ce ai ban sani ba, Allah ne bai ga. To suna fitsari a zaune ne ba bayan suke zuwa, me yasa ba su yi a zaune sun ce Allah bai ce su tashi ba. Wato in dai kai kana da hankali tun lokacin in ba a yin ka ya kamata a ce ka gane. Mata da yawa a frustrated, sun samu depression da ciwon kwakwalwa, kuma suna bata mana al'umma da zagin maza cewa wai in suka ga yanzu mai amfanin yar tati ta kasa aure saboda tana da naci da rashin hankali, sai kuma ta ce ma yar 18 kake aure, maza ba su da kirki suna yaudara, sai su dinga gurɓata al'umma. Ni kuma abin da nake magana akai shine lalle ilaihim matasa su daina cewa an yaudare su, saboda duk yawancin yaudaran da aka yi musu su suka ja ma kansu, sai kuma su zo suna ɓata aure. Wannan gaskiya ne. Ka gani wai mace ne fa namiji bai santa, ai zai aure ni, ya taba cewa in ka tsare ta, na sha tsare su, sai ya zama na ashe bai ce ba su suke fata, saboda san rai ne yake jawo a yaudare mutum, saboda shi ba zai yi abin da ya fi mishi alheri, ya fi mishi kyau ba, shi ba zai so mai son shi ba, sai ya samu marasan ya makale yana ta wani kirki. Mata nawa ne Allah ma kila a gefe guda akwai wanda ke son shi, amma shi kuma ya kallo ta ya tuwo yana son wata. To yawanci akwai wanda ke son su, maza da mata, tun ba mata ba sai ga sun ce ni ba zan auren dole ba, ba miji ba. In ka je wajen uwansu ko ubansu za su yi kuka da su ce ai sun sha koran wa'annan, amma su sun nace ma wani dan gayu, dan duniya mai lyrics, mai magana mai kyau. Ko wani wanda kuɗi, ko kuma kawai dai su suna son kyakkyawa dogo ne fari, to saboda haka su sun yarda su bata ma iyayensu rai, kuma an ran da ya gaji da ita da nacinta ya je aure sai kuka, maza ba su da kirki, maza menene yasa ba za ku dinga ganewa ba in kuna da hankali? Shi yasa hankalin na is very important. Lallai ka. Ina son matasa kullun da asuba in suka tashi su ce Allah ya bar su da imaninsu da hankalinsu. Ina son matasa su gane ba su ne za su iya ma kansu abu ba da suka ji tura na cewa I can. It's not anything that you can do. There are things you cannot do, saboda Allah ne zai maka. For example, baka isa saboda kana da naci ka auro wanda Allah bai hukunta maka ba ko ba ta son ka. Lallai ba zai yiwu ba. To, in kuma ka auro zaka ci gane baka da wayo. Lallai sai ka kwammace da ban baka yi ba. Yawwa, to ka san abin da nake so? Dan Allah, dan annabi matasa, ku raba kanku da taurin kai mai tsanani. Taurin kai in yi tsanani ba hankali, to shikenan rayuwa ta ɓaci. Ta ɓaci, gaskiya ne wannan. Rage taurin kai, a karɓi canji. Kaga wannan word canji, to wala is very important. Gaskiya ne. Na ce a ce wai sai abin da ake so za a yi, a dubi Allah. To yanzu tsaya bari maka tambaya. Mu mun isa mu tsara lokacin da za mu mutu? A'a, bai yi ba. To mu wasan mu ba sun fi son ba za su mutu ba sai sun ga auren jikokinsu? Gaskiya ne. To ana ma Allah dole ne, akwai extent ɗin da ba a yi. Abu in bai yiwu ba, ka roƙi Allah alheri, ka haƙura kuma ka karɓi canji, shine zai sa ka ci gaba. Gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Lallai kam, mama muna godiya kwarai da gaske da waɗannan shawarwari naki masu shiga zuciya, kuma da fatan masu bibiyan mu za su ainihin ɗauki waɗannan shawarwari su kuma ɗabbaƙa su, ko ba komi zai sanya su samu rayuwa mai inganci, kuma su yi rayuwa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake buƙatar su rayu. Mama muna godiya kwarai da gaske da aran lokacin da kika ba mu mai tsada, kika zo kika halarci wannan shiri namu mai tarin albarka, kuma kika tofa albarkacin bakinki, kuma lallai mun ƙaru da abubuwa gaya. Lallai kam duk matashin da ya yi amfani da waɗannan shawarwari lallai zai samu dacewa a cikin rayuwar shi ta zamantakewa. Muna fatan mama Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi,
ya kuma maida ku gida lafiya, ya kuma sanya albarka a cikin rayuwa da zuri'a, ya kuma ƙara kiyaye ku. Muna godiya kwarai da gaske. Duka kuma masu wannan group naku wallahi na ji daɗin ganin wannan group naku, kuma ko ba yau ba akwai lokacin da in kun kira ni zan sauri in ansa, saboda wannan group ɗin naku yana da amfani. Duk lokacin da kuke da lokaci kuma kuka samu dama kuna son a tattauna wani abu, to a zaune a shirye nake in zo mu tattauna. Allah muku albarka, Allah ba ku lada. Allahumma amin. Ya ilahi, amin ya Allah. Lalle muna godiya. To masu bibiyan mu, masu sauraron mu, masu ganin mu, waɗanda suke tare da mu a yanzu da ma waɗanda ba su tare da mu, duka mun ja lokaci da yawa. Da mun yi niyyar tattaunawa kan ta wuce minti 30, to amma dai kun san bayanai aka fara koros to ya kamata an ce a kai su ƙarshe. Insha Allah rabbi da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, fi amanillah insha Allah. Madallah.